Jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Muna fata kuna lafiya. A yau muna ɗauke muku da wani bidiyo ne wanda zai bayani ga ma'aurata musamman mata yadda za su yaba kwalliya idan mijinsu ya yi. Ku biyo mu domin ku ji yadda abin zai kasance. Madalla. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara kallon wannan tasha, muna roƙo da ai mana subscribe na jan rubutun nan a danna shi, sannan a danna like idan bidiyo ya burge ku, kuma kuna iya yin sharing domin yan uwa su amfana. Muna godiya. Yau bidiyon namu kamar da muka gaya muku zai bayani ne game da yadda mata za ta yi wa kwalliyar mijinta ko kuma masoyiya ta yi wa kwalliyar masoyinta idan ya yi wanka. Wannan zai karfafa masa gwiwa kuma ya sa ya ji daɗi, ya ji babu tamkarki a duniyar nan a wajen su kauna a zuciyarsa. Da farko dai idan yi wanka yau kwalliya ya caba ado, za ki zo gabansa ki tsaya, ki sa idonki a cikin idonsa, ki yi murmushi, ki ce alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Allah na gode maka, godiya ta tabbata gare ka, mahaliccin wannan kyakkyawan mutum, kuma ka mallaka min shi a matsayin mijina ko a matsayin masoyina. Ki ƙara da cewa kwalliya tana ƙara wa mutum kyau, amma kai kake ƙara kwalliya kyau. Sutura na ƙara wa mutum kyau in ya saka, amma kai kake ƙara wa kayan jikinka kyau. Sai ki ajiye zuciya, ki ce ina ma a ce zan iya hana duk wata ƴa mace kallon ka, to da ka zama gagara kallon mata. Ta ce ki ƙara da cewa da a ce mutum shi ke yin kansa, to da mutane za su ce ka so kanka, domin ka yi kanka ka fi kowa kyau. Don haka na wa Allah godiya, alhamdulillah. Sai ki ɗaga hannu ki masa jinjina irin wadda talakake saraki da gaisuwa. Wannan abun zai sa ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ji kuma duniyar nan ba tamkarki. Idan ke kaɗai ce a gurinsa, za ki ƙara mallake zuciyarsa, zai tafi yana tunaninki duk inda ya shiga. In kuma ya tuna irin wannan kalaman, shi kaɗai sai dai a ga yana murmushi, yana lumshe ido. Idan kuma ko biyu ne ko fiye da haka a gurinsa, to sai kin zama ɗaya tangarda huɗun, domin za ki musu zarra a zuciyarsa. Wannan shi ne salo ne yaba kwalliyar miji. Idan kin sani shi kenan, idan ba ki sani ba sai ki sani kuma ki ƙara ko ki koya, domin zai amfani da ke. Muna godiya ga saurare da kuma kasancewa da wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi. A ci gaba da kallon wannan tasha da subscribing domin kawo muku bidiyo masu amfani da zai taimaka wa soyayyarku da zamantakewar aure. A huta lafiya, sai mun haɗa wani sabon bidiyo.